Kirke fa da kyau, kirke fa da kyau. Ala nake ga miki. Ai na ko gudu ke gare shi. Albashirinki. Muna masu sanar da masoyanmu birni da ƙauye cewa da farko dai ban fara gabatar da sunana ba, ya kamata in gabatar da sunana kafin in ga maku labari. Da farko dai sunana Jaruma Baby. Kai, waga ma sunan ka Jaruma Baby, sunan ka ɗurin gona. Wai, kisa ɗurin gona ba ya yi abu daidai, na bance sunana ɗurin gona. Ina muku lale marhaban lale da wannan lokaci da kuma sanar da ku cewa an yi sallah lafiya. Sannan kuma a arewa harness muna nan mun shirya mun tattara kar ku ji mu shiru, mun tattara kayan mu ya namu mun tula him. Sabbin komai da muka tara muku a halin da aka ciki yanzu muna nan da wani gallelan siras na nan sabon gadagal. Akwai baby ciki, akwai kututu ciki, akwai tarki ciki, akwai baba arinta da kuma shi Alhaji SA duk a cikin wannan fim da kuma Hajiya Kunduma. Daga ban ganta na gurere. Yanzu ni ina mata Alhajin. Ni ce Kundumai. A da ba. Bare kwa wannan bake-baken fadin nan mai dan shamu ya ne ko ne? Kwalliya ce. Kwalliya cin tuwon dawa dai. Wannan yawa ne. Alƙur'an kin gado ta haka ta shamu ya ta ci tuwon dawa. Bare kwa kuma dare a cikin wannan series namu na wancan na Alhaji na SA za ku ga mun dawo. In dako miki dan nawa ki ciki fa. Allah ya bi. Kamin bai girma SA dawo amma ta dan nawa ka kuma ta ci ta zawo ha. Ka kuma ta ci da zawo. Annabi baby ki bayi ma. Ni ma ne kace ma. Uwar gidan Alhaji. Ni kuma yaron SA ba. Ƙwarai kuwa duk a cikin wannan sirri za ku zo ku same mu ƙwarai kuwa. A nan YouTube namu channel za ku rubuta Arewa Highness a nan za ku same mu insha Allah. Ba komawa ba. Ƙwarai kuwa muna da charki. Mami mai yaji ba komawa ba. Ba koma ba. To ai kin sha wuya kin gamu da tuwon dawa. Ban gane ba cin tuwon dawa cikin dawa nan zaki ci nama. Za ta ci nama gani ta yi sallah. Kin san wannan sallar da aka ko? Kin san me aka dinka mata? 20 kamaraya. La ilaha illallah shikenan. 20 kamaraya aka dinka mata. Nuko ga shanta gizina, ga boil ga ta taro aka dinka wa da Alhaji. Ga leshi. Bare kuwa. Kai ya ga ci kai an ga mata magana fa ta shi kafa. Kai dauko ka zana bata. Dauko kin yin kaje. Ta halka. Ai ce sabana bi ba ci. Sunana Momi mai yaji kenan. Amma fa yanzu na dawo. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mota Arewa Highness. Kuma kada ku manta ku yi subscribe kuma ku danna mana ƙararrawa. Mun gode. Ya ga to ke kuma baby me zaki ce ba masoya? To ni dai ina ba maku fatan alheri. Yaga baby ka san dan mun nan ne na bata ta shakuwa. Kwarai ba kin ga alƙaran kin shake. Na ce miki girin kai kina shan ruwa. Yaga to masha Allah duka annan za mu tattare namu sai muna muku fatan alkhairi. Allah ya sa mu haɗu a series namu wato Arewa Highness. Wato ta ji azaba ta dawo. Wani series da muka sanya ma. Amma fa ni ci tuwon dawa ba magana. Kin ci tuwon dawa gashi na kin baki. Ga nan kin baki. Ya ce da ce da foundation. To aje ai wanka mu gani, aje ai wanka mu gani. Ai yanzu SA na yi mawa in yazo ya iske ni ba hoda ka gani. A waya ce ku ta can ta ko haka ake hoda ko shango kauye. Allah sarki. Allah sarki. Ina baba Umaru. Baba Umaru yana nan ko? Baba Umaru. Baba Umaru baban naki. Yanzu na fa gidan shi kike kabaro ba. Da kututu magajinki. Na'am. Allah ta yawa. Yana nan. Ya sai ya je unguwa. Kuma akalla sai wata 2. Kuma ba shan abin da ya ban mamu nan wurin shinkafa da naman kaji guda 3 ya ban mamu. Sai madara kuma. Sai madara.
katan 3 ke 4 wai ke ki sha rabi haka ya ji ku dakata ai ni ce matar gida wai da ba da ba kuma komai yana hannuna tunda na dawo da ba kika sani ma ko an sake ki baki sani ba wallahi ba sake ni ba wallahi ina nan wallahi ba sake ni ina nan zama daram wallahi mai gida ya dawo ci ana wannan aiki ce muka samu Allah ko kuma ya kore hijira yan gudun hijira aiki ce ta dawo ko kuma yan gudun hijiran Nijar ba Allah ya Allah labuda mun samu hitila mun samu hitila mun samu hitila mun samu hitila ye baby wallahi kina son duniyar nan ko kina son duniyar nan cika daidai wannan fage ta marci face fa ke kai dariya to ashe ni yaron gida ne yabba to shikenan muna ban kwana duka da mu tattare na mai namu mu taimu ma mu dan mu je mu ci mu da kulluma ni na ce ma in ci dan nama yabba to zan ta zan je masu kallon mu ni ma ba a yi ba ni ba mu ma mishi da ciki ayo Allah